Amjad Records. So guzarin matafi mai kama da tsotsaye, duk mai son ya fara yi baya duba yanayi. So hujjar matambayi mai tafiya da ra'ayi, su cuta ta zuciya ko a ina tana kafe. Soyayya kafar kare ko kwanci gadar zare, da ta kina cutar da ni kina ke kina tafe. So bai san matsoraci ko kuma mutum makunyaci, so bai duba lokaci mai harafi mafayyaci, baya son makaryaci mai saka zuci firgici, baya duba ɗan gari ko bakon da ke tafe. Suna gano gari da ruwa magangari, da zanje da ayari ko da banda ko ɗari, da kaya na marmari da cika gonakan gari, ba a fari bare a ce kogi za ya kakkafe. Da girgije kashi-kashi ya kwarewa mai fushi, ga fara'a har da sashi, ai da rabo ranar rashi una ta fi garwashi, ranar kunci zai jike na ruwan hawaye ba rufe. Zana tuno alkawari ko an kai ni kabari, zana yawaita zikiri da ambato na shi'iri, ko da an saka mari ruhi zai tawaddari, zai raka ki ko ina da idan kina rufe. Tafi da ni darin sai idan da ni kuma ba ni san gani, na ki zama a sansani ni yau san fa babu ni, na narke cikin ruwa zafin so jiki da fe.